ai yayi miki bayani ko sai ce min na zo na gaida kai. yawwa fa'izazza wannan gaisuwa da yace ki zo ki gaida ni ita ce tuka da walwala tun da kika zo to kin ji kuma kin gani kina ƙaunata ina ƙaunar fa'izan zan magana ce ta aure soyayya tsakanin ni da kuma duk wanda yake iya son ka duniyar nan ya ga mai maka komai Wai soyayya ni da kai Alhaji? sha maka Allah To ai kai abokin babana ne. babu ruwanki da wannan maganar abokin baba daban maganar saurayi daban maganar miji kuma daban saboda haka wannan magana na dora ki akan ta ki tsaya ki nazari ki tsaya ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa idan Allah ya taimake ki kika aure ni zan miki dinke dinke irin na zamani yan mata irin na cikin birni za ki koma daidai da su zan ɗauke ki daga wannan gari in canza miki rayuwar ki je ki cikin jin daɗi da walwala in sai miki damfaran motoci irin na mutanen birni saboda haka in dai matsalar kuɗi ce ni kuɗi ba matsala ta ce ba bacci da munshari na zubar da yawon bacci ya fi kuɗi wahala a duniya saboda haka wannan ki rike su a ɗan karɓi kalwa ko ɗan barkonon miya ɗan karɓa rike man rike da Allah fa idan haka. shi ne kuɗi Ai haka Alhaji. a'a ba komai Ai in bata karba ba ko kuma ba ta so ai ina da kanwa. wa shi ne magana Ba komai Alhaji. saboda haka ce na gaida mutanen To gida shikenan. ya ce na To gaishe shikenan an gode Alhaji. madalla madalla fa idan zan an karɓa miki